soyayya kina ta guduna. Asali gare sa ya zo daga Adamu, hakan yasa duniya yake mulkinta. Komai zaki aikata kan so an yi tun a baya, sai dai a yanzu kin nanata. Sanda nake miki a auna ya rusa duk tunani na kwakwalwa zuciya hudata. Ke ce malamar da ke tsara ni, ko ta ina kina ta jujjuya ni. Ban miki gardama bare gunguni, ya dalle ko ki ganni kun kira zo dan batutuwa, soyayyar ki ce take sukana. So ki yi mun oyoyo ki zuban zuma ta soyayya, sha Allah shaɗan ya tsana. Kar ki guje ni zaki sa nai kuka na yo hawaye da idanuwa na domin kauna. Banda kamar ki a cikin ruhina, zuci da baki kin zamo hubbina. Zan ci abinci dan zuba min waina. Wai menene matsala ta ni har idan na rabe ki masoyiya kike kyamata. Ba kya so ki furta kalmar so ko guda daya a garan dan farin cikin ruhina. Yaushe in har da na iso mun gaisa in juya ne tafiyata. Nisan gaskiya nake so ke min, a cikin rai fili kidan buɗa min. In har na shigo kidan kulle min, duk daɗi na duniya in dai baka da masoyi a cikin ta baka yin morewa. To haka ne sanya ruhi na ke kadai ya zaba a garan ki zama tudin dafawa. Sai da na dora hannuwa na bibbiyu sahibata, sannan kike niyyar zamewa. Allah ki ceci soyayya ta, kin sa zuciya tana ta dimauta. Har wasu na ganin ina yin wauta. Bacin ranki ya zamnawa a cikin nishadin ki masoyiya nake ta fakewa. Duk matsalar da za ta same ki kin sani da kanki, ni ma tana hana ni sakewa. Amma duk da kin sani ba kya bani tallafin soyayyar da zan sha in yi fakewa. Daɗin su a cikin ɗarsa min, ke kika ja ni kin ji kar ki guje min. Allah tsaya ki dan dafa min, kar da ki ba wanda ke so ya gama rabe da ke dama dan ya dinga kyakyatawa. Daure sahiba ki cije kyaje na a cikin ranki dan na dinga numfasawa. Ki mini barwa da soyayyar gaskiya cikin duniyar so da naji zan yadawa. Soyayya ta gaske babbar cuta, ita ke sa idanuwa su makanta. Ko da aldani yana sauranta, ita ke sa mutum ya zamto tamkar mahaukacin zaki wanda ba a iya daurewa. Ita ke sanya dan adam ya tafiyar da babu waigen baya bare ya yi dawowa. Ita ke sa yawu na baki ya biya kafe mutum tamkar rayuwarsa ta karewa. Ga yar shawara gare ku masoya, ku yi so sadda banda zakewa.